kama shi. Allah. So because of that, he would rather see him off before he leaves. Abin da yake akwai shi kamar yadda tsari yake kowane lokaci shugaban kasa ko mataimakin shi ya kamata ya fara bari nan. Amma wannan mataimakin shugaban kasa ya ce limamin kasa da sarkin Hausa. Allah ya kabi sabira sallallahu alaihi Allah ya horrible minister horrible Hausa television suna so kama mutanen Ghana duka da duniya barka da sallah da kuma irin dadin da kake cikin da safin nan amin to ina ma musulmai Ghana duka baki daya ina muku barka da sallah Allah ya maimaita muna Allah kai mu sabon shekara Allah ya sa shekara haka mu hadu kuma muna gaisuwa da juna saboda shi in kowa ya je munnan ya je wasa ayi wasa da sannu kar wani ya ji ciwo kuma kar a ce kamin marance wani ya rasu ko wani mushiba mun ji wani abu iya kuri wani irin message da ka ba kuma yanzu wani message da zan ba su ne muna cikin zongo development programs mu in Allah ya yarda bai dadewa kowa ya gani irin development da za mu kawo a cikin zango. Honorable muna so ka gaya muna position ko kuma matsayin ka cikin garin ga da kuma sunanka kuma muna so ka sunana Dr. Mustapha Abdulhamid ni ne minister na Inner City da Zongo. Gode Allah bar muna kai Allah kare bar muna kai thank you. Yeah, we want to give the Zongo. Outside sound good though. No, you can talk to your finger or anything. To pam den na yunu shanga ma na pantu yun suma muslim pa na pantu yun suma mbani za sula do atena na do danko akufa do ne Ghana ka Ghana male so that come next year the youth of Ghana will be employed and Ghana will be richer for everybody. Thank you and happy Eid. Thank you. Sir, please can we have your name and your position in this? Ibrahim Mohammed Awal, Minister for Business Development. Thank you Mr. Awal for getting. We are very happy to have you. Jama'a to ministers mu kenan da muka samu farko dai mun yi magana da shi ministan mu ko kuma ce a shugaban nan duka na cikin zangon mu wanda komin zango duka an nushe yake wanda ake cewa Mustafa Abdul Amin kamar yadda kuka sani da kuma shi dan wasu gara muka magana ya muna magana daban-daban duka masu daɗi shi yasa jama'a yan zango ku bari mu tashi mu kuma muhimmantu cikin duka abin da zai sa zango ya ci gaba. Wassalamu alaikum.